Rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Kwanta na ce karki bata min lokaci. Wayyo karka zalunce ni. Ke ki yi shiru muka ce dan muna da fawa, ba da kanki yarinya ko mu ta kawawa. Kai kake ta magana ko ta bada kanta ko mu zo da karfi. Ke yarinya zo mu baki happy. Babu haufi mu muke a topin, ko ina kika je babu sauki, dan mu muke da naira iyayen muke da mulki. Dan Allah ku bani da raina, kar ku bata min yan matanci na. Ta kasa ganewa Baba ba mu fasawa, sumar da ita kar ta zama gawa. in ta zama gawa kana da asara. A'a ni sunana mai nasara. Yawa gyara ta na je zuwa. Aha kin gani mun yo ya zaki, Kuma ba wanda zai biyo ta shi fita, ba ta ma da tsafta. amma tsohuwar yarinya ta iya haihuwa. Oh no, duniyar yau ta ƙare ba amana. Tir mai fyaɗe fuskar ka ba abun kallo, ai da kai gwara ma dolo. Yar taka kanwar taka yayar taka zaka taka, kana takamar kana da naira, ku kuke da mulki wai kafi karfin doka. Ni da hukuma za ta bar da kai ai da ka sha duka. Yau babu justice sun zalunce ta, gasar suna ta baiwa Allah babu gata. Jama'a duk ku zo mu zama gatanta. Say no to rain, gwamnati adalci muke bukata, ba za mu tsaya ba sai an canja wannan ashi rikici.